Hello? Yawa, uga dan Allah tafiya ce ta kama mu. Ina so a taimaka a dan bani abin nan hutu na kwana biyu, just 2 days kawai. Yawa. No be juju be that. To, mutum zai kira ne kawai bai ma tambayi waye bane wai oga. Oga yana, ni ne aiki yana. Lalle ka. Can mishi. Chai. Wrong number. Zai ga dan iska kan. Ba damuwa. Ban kare kiran shi. Chai. Na ogan ma ya sake. Hello oga. Kwana biyu da na tambaya ka bani abun nan wata biyu. Wow, godiya nake. Thank you very much. Zan tura maka na kati. Oh my God. Amma an yi sakare a wani wannan mutum. Ya kira wannan number. Wai in bashi, wai ina neman kwana biyu. Ni kuma na bashi wata biyu. Amma wai murna yake yi. Lalle ka zai sha mamaki. Wallahi aiki ga ya sai dai neman wata.